Sanin kowa ne a masana'antar Kannywood, kwalliya na ɗaya daga cikin fitattun abubuwan da ake fara yi kafin fitowa a cikin fim. Ko da yake ba kowa ne ya san cewa akwai masu yin kwalliya na musamman ba a masana'antar ta Kannywood. Abin da mutane wa'yansu suka fi sani shine kawai za su ga jarumi ko kuma jaruma sun fito a cikin fim cikin shiga ta kamala da kuma kyau fuska tana sheki. Kafin ci gaba da wannan labarin ku daure ku danna subscribe kana ku danna alamar kararrawa don sanar da ku a duk lokacin da muka dora sababbi kuma ƙayatattun labaran mu. Ko da yake mutane da dama suna kalubalantar jarumin masana'antar Kannywood musamman mata akan su waye suke yi musu kwalliya. So da yawa akan ga hotunan fitattun jaruman masana'antar Kannywood mata inda ake samun wani namiji wanda ya kasance baligi yana yi musu kwalliya. Wannan babban dalilin na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa waɗansu ba sa barin 'ya'yansu, ƙannansu ko kuma 'yan uwansu su kasance a cikin jaruman masana'antar Kannywood mata. Ko dai ma menene idan har mace za ta kare mutuncinta, martabarta, darajarta to dole za ta ɗauka kuma za a ga mutuncinta a idon duniya. A halin yanzu ba wani wanda ya san katamaimai sabon shirin da jaruman masana'antar Kannywood suke domin su shigo da mata masu yin kwalliya domin a janye mazan da suke yi wa mata kwalliya. Ko dai ma menene ba kowa ne zai iya yadda 'yarsa ko kuma kanwarsa ta kasance jikin jarumai mata ba, ya fi son shi da ya kasance amma banda 'yarsa ko kuma kanwarsa. Wannan ne babban dalilin da ya sa fitattun jaruman masana'antar Kannywood suka kasa barin 'ya'yansu mata su shiga cikin harkar gadan-gadan. Kamar su Mai Shinku yana da 'ya budurwa amma ya kasa saka ta a cikin harkar fina-finan Hausa. Sarki Ali Nuhu shi ma yana da 'ya budurwa amma shi ma ya kasa saka ta a cikin fina-finan Hausa. Bugu da ƙari akwai Aiman Sani Danja wacce ita ma kanta aka kasa barinta ta ci gaba da fina-finan Hausa. Samira Ahmad ita ma tana da 'ya amma ta kasa bari 'yarta ta shiga cikin fina-finan Hausa. Hafsa Idris ita ma ta kasa barin 'yarta ta shiga cikin fina-finan Hausa. Bugu da ƙari kuma shi ma kansa fitaccen producer na wanda kuka fi sani da Aminu Yarzunu ya kasa barin 'yarsa ta shiga cikin fina-finan Hausa.